kuka hawa kulu share hawaye kin ji kulu yawa na tafi ya Allah ɗari kawai kuma ta ina ma ga wata kamin lambar da tasha ai ma ta turo mu takarda kin ji kulu tasha in baya takardar za a gaya min sunan gurin da zan je kifin da damuwar da ke a ranke hadi ka yanayin da ke ka samu kanki ni alkawar ba da gudun zan tafi garin masoyata ne hawa ku gari ne ai ni ma kai nan ban san garin ba kawai tasha sannan tafi kaga abba idan gari karkaje yan matan Kano ma sun ishe ka fa ana so zan tafi gurin masoyata shawara za mu baka sai baka san garin baka koma gida ta turo min takarda ta ce inda zai tasha in bayar za a kai na in zage to ina takardar ga ta kasan ne ba boko ne ba karanta mu in ji sunan garin karanta yawwa kaji hawa kulu Assalamu alaikum, sako daga Hauwa Kudu. Yawwa Da farko dai idan ka tashi tafiya za ka je tashan mota na Ibawa. yawwa Za ka je ka samu direba ka bashi takardar nan. Ka karanta zai je kai ka mai kai yana ina. kai ya bace Ka gani can idan gari dawo mana. alkuran na basa alkuran ba na basa